za mu shiga shirinmu na farko a jerin shirye-shiryen namu wato dabarun sana'o'i. Ku biyo mu don ganin yau kuma wata dabara muka zo muku da ita. To barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Yau za mu kalli alfanun haɗin gwiwa a kasuwanci, yayin da ɗaiɗaikun mutane wani lokaci za ga sun ware a gefe suna gudun shiga tsarin haɗin gwiwa a kasuwanci. Bincike ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen suna rasa wani romo da yake tattare da wannan tsari na kasuwanci. Muna tare da Malam Adam Hamid, wanda za mu tattauna tare da shi, kuma malami ne a jami'ar Kashere da ke jihar Gombe. Shi ne bakon da zai mana fashin baki. Malam Adam Hamid Abbas, barin karasa sunan naka. A tashi lafiya. Lafiya, alhamdulillah. Ba sani ba wannan yar shimfiɗa da ne game da abin da ya shafi haɗin gwiwa a kasuwanci. Za ka ga akwai wanda suke da ɗarɗar, wani kila bai samu cikakken bayani ba, zai ce shi gara shi ya fi so ya komai nasa shi kaɗai. A farko menene ake nufi da haɗin gwiwa a kasuwanci ma tukuna? To haɗin gwiwa a kasuwanci yana nufin wani tsari na musamman da 'yan kasuwa ko ƙungiyoyi suke ainihin haɗa kansu domin cimma wata manufa ta kasuwanci. Kuma wannan haɗin gwiwan yana zuwa ta ɓangare daban-daban. Akwai yayin da za ka samu 'yan kasuwa ƙanana da za su haɗa kansu domin cimma babbar ko kuma ƙarin ƙarfi a kasuwa, ko kuma a samu kamfanonuwa su haɗa kai da wasu ƙungiyoyi domin cimma wata manufa ta kasuwanci. Duk yana iya zuwa a cikin, wato a takaice dai haɗin gwiwa shine a samu haɗin ƙarfi da hikima domin samun cin babbar riba a kasuwanci. Wannan shine haɗin. Idan ka faɗi haka, wani lokaci a kasuwancin akan sami wanda kila wani jari ne da shi, wani basira ne da shi, wani guri ne da shi. Kila ni yana da jari, wani yana da gini ko shago, wani yana da ilimi na kasuwancin, wannan kuma yana da connection. Misali da gaske. Wannan wani kamar rukuni ne na irin haɗin gwiwar, ko kuma akwai wasu rabe-raben su da kila za ka yi mana ƙarin haske a kai? Shi ma kamar ɓangare ne na haɗin gwiwa. Yana daga cikin wanda za ka iya cewa individual partnership kenan. Tsakanin ƙananan 'yan kasuwa, wannan yana da jari, wannan yana da hikimar juya kasuwancin, wannan kuma yana da gurin da za a yi kasuwancin, sai su haɗa kai, wanda inda kowa ya zauna a zaman kansa ba zai samu ribar da ya kamata ya samu ba. Amma idan aka zo aka haɗa kai, aka zo aka tsaya aka yi kasuwa guda ɗaya, to sai kowa ya wayi gari da ribar da shi kaɗai aka bari ba zai samu damar samun wannan ba. So shi ma wannan yana ɗaya daga cikin ɓangaren haɗin gwiwa na kasuwanci. Za ma ka iya ɗaukan shi a mataki na farko, domin lokacin da suka dunkule suka zama guda ɗaya, yanzu sun zama kamar entity ɗaya kenan. Su ma kuma za su haɗa gwiwa da wasu a cikin kasuwar, ko su haɗa gwiwa da wasu ƙungiyoyi da suke da alaƙa da irin kasuwancin da suke yi, domin a samu a kai gaci a harkar kasuwancin. Wani abin da mutane suke da tsoro ko kuma shakku a kai shine ɗorewar, wato shi irin haɗin gwiwar da kuma abubuwan da ka iya biyo baya. Me ya kamata mutane su sani dangane da haɗin gwiwa, yadda za su samu ƙwarin gwiwa shiga ciki ba tare da wata fargaba ko wani abun nan ba? Kasa idan mutum yana da kwanciyar hankali, yana da abubuwansa, yana da security a ciki, su ce to ba matsala. Amma yana ganin wasu shakku, abin da ke hana mutane shiga wannan tsarin ke. To abu na farko dai ya kamata mutane su fi mai da hankali akan positive abu akan negative. Mutane su ringa tunanin alfanu da mahimmancin wannan haɗin gwiwar, saɓanin kuma irin matsalar da za a iya samu. Domin ita matsala a kowane lokaci ba a yin abu saboda ita. In ta zo ne ake sanin yadda za a yi a ainihin ba hanyoyin da ya kamata a ga an guje mata, ko kuma an kiyaye mata, ko an ɗau matakin da ya dace. Abin da ya kamata a fi mai da hankali a kai shine mahimmancin wannan haɗin gwiwar akan ci gaban kasuwancin da za a yi. To idan aka samu wannan nutsuwar, sannan sai a fara kuma neman wanda ainihin yana da nutsuwa da kuma aminci da za a iya yin wannan haɗin gwiwar da shi. Wanda ya zo da batun ƙwarewa, ya kamata a tabbatar ya ƙware ɗin kafin a yi wannan haɗin gwiwa, domin duk abin da ake yi wa ana kiyaye jarin ne, ka aje ya narke. To don haka idan an samu kiyayewar cewa shi ɗin ya iya kasuwancin, gurin da aka bayar ɗin yana da kyau a kasuwanci irin wannan kalar a gurin, to insha Allah haɗin gwiwa zai haifar da ɗa mai ido. To akwai matakai, kamar wannan mataki ne mun fara kallon mataki na ƙasa,
lokacin da za a kafa kamar wato shi kasuwancin ma kansa ba sani ba akwai wasu rassa na shi haɗin gwiwar da misali kila idan kasuwanci ya ci gaba misali manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su ko kuma wani international abu wani irin haɗin gwiwa ake misali ko na ƙasa da ƙasa ko na abin nan kuma ya bambancin su yake da irin wannan matakai na ƙasa-ƙasa. To akwai haɗin gwiwan da ake yi tsakanin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa. Ma'ana ɗan kasuwa ƙarami da ɗan kasuwa ƙarami su haɗu kamar su 5, 6, 7, 10 su haɗa jari su siyo kayan da inda su kaɗai suka je ba za su same shi akan wannan arhar ba, don haka in suka dawo za su samu ƙarin riba. Akwai kuma haɗin gwiwa da ake yi tsakanin ɗaiɗaikun 'yan kasuwa da kuma manya-manyan ƙungiyoyi. Wannan manya-manyan ƙungiyoyin akwai alfanun haɗa gwiwa da su domin za a iya samun horo na musamman akan wannan kasuwancin, za a iya samun amincewa ta gurin karɓo rance ko kuma samun ƙarin jari sakamakon kana da haɗin gwiwa da wayannan manya-manyan ƙungiyoyin. Akwai kuma wasu haɗin gwiwar da ake yi tsakanin 'yan kasuwa da waɗanda suke irin aikin da suke yi a kasuwancin. Kamar misali a samu kana yin aikin ainihin wani kamfani ne da kai sai ka haɗa gwiwa da waɗanda su kuma suna yin irin production ɗinka. To sai ku dinga samun kamar value chain kenan za a ce. Wannan yana yin abin da kai amfani kake yi da shi domin fitar da naka end product ɗin. To irin waɗannan haɗin gwiwan dukkansu haɗin gwiwa ne na musamman. Akwai kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin da aka shiga da kuma gwamnati domin a samu irin dama ta samun kwangiloli da kuma dama ta samun tallafi daga gwamnati da ana samun irin waɗannan sakamakon haɗin gwiwa. To ban sani ba wasu tsare-tsare ake bi matakan da ake bi wajen yin haɗin gwiwa ba zai zama kawai na cewa wane muna abu kaza zo mu yi haɗin gwiwa ba. Ina ganin kila akwai abubuwan da za a yi ake la'akari da su amma ina ganin kafin mu je ga amsoshin wannan tambaya bari mu je ga hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo za mu dora daidai wannan gaba. To barkanmu da dawowa a zangon dabarun sana'o'i na wannan safiya muna tare da Malam Adam Hamid Abbas malami a jami'ar nan ta tarayya da ke Kashiri kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi haɗin gwiwa a kasuwanci kasancewar shi bakon namu na yau masani ne na tattalin arziki. Mun yi shimfiɗa da waccan tambayar kafin mu je hutu ban sani ba maimaita ta ko kuma kawai zaka dora kai muna magana cewa idan za a yi haɗin gwiwa shin me da me ya kamata a ce an yi la'akari da su haɗin gwiwa na kasuwanci kamar da muke magana. To abin da ya kamata ɗan kasuwa ya la'akari da shi yayin haɗin gwiwa shine ya samu ya tantance ƙungiyar da take da alaƙa da irin kasuwar da yake. Yawwa idan ya samu irin ƙungiyar da su suna tallafawa ko kuma suna yin irin aikin da shi wannan kasuwancin nasa yake shi ne zai samu alfanun yin haɗin gwiwa. Sannan sai kuma ya ware kamar misali yanzu za ka iya cewa 'yan kasuwar Kano za su iya shiga Kano Chamber of Commerce. Kaga wata ƙungiya ce da take ta gwamnati idan kana cikinta zai zama na gwamnati ta san da zamanka. So lokacin da ake da buƙatar ko kuma yayin tallafi ya taso za ka zama kana daga cikin waɗanda za a fi mai da hankali a kai. Haka zalika in wani horo na musamman ya taso da za a ba wa wasu ma'aikata irin wannan za a iya nemo irinka a saka. To akwai rijista da za ka yi da ƙungiya sannan kuma ƙungiyar ma za ta iya samun rijista da irin su wannan Kano Chamber of Commerce ɗin nan ko kuma makamantansu na wasu jihohin. To wannan shi ya kamata ɗan kasuwa ya fi mai da hankali a kai yayin zuwa ya yi rijista ko kuma ya nemi haɗin gwiwa da ƙungiyoyi. Wace kariya irin wannan haɗin gwiwa take ba wa ɗan kasuwa game da misali irin matsalolin da suka iya bijirowa na durƙushewar kila ko farashi ko karyewar farashi ko wani abu misali a Najeriya yanzu idan ka kalli masu kayan abinci a lokacin azumi kwanakin bayan an fara tun farko za ga suna ta kokawa kayan abinci ya karye ya ban sani ba ko wata kariya ana samun ta musamman sanadiyar irin waɗannan haɗin gwiwa? Shi amfanin haɗin gwiwa yana da yawa. Daga ciki akwai wannan kariyar da ka yi magana a kai saboda akwai irin tsare-tsaren gwamnati da gwamnati take iya fito da su wanda in ba a dunkule kuke ba za ku iya nema wa kanku mafita ko kuma wani rahusa
ko kuma wani tsari da yake zai rangwanta muku akan abin da gwamnati ta kawo da shi ba. To idan kuna nan a wawwatse ba ku da haɗin gwiwa, to ba za ku iya samun murya ɗaya da za ku je ku yi magana da shi akan wannan ba. Sannan akwai kuma kariya irin ta wannan matsalar da ake samu. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kuma da yawa ya kamata a ce suna da wannan tsarin na cewa idan 'yan kasuwa sun shiga wannan matsi ko kuma wannan irin halin, akwai wani tsari na musamman da ya kamata a ce suna yi domin tallafawa 'yan kasuwa su ci gaba da ainihin kasuwanci yadda ya kamata. An ce ba a cin nama ba ƙashi. Haka ne? To ta yiwu haka kakana ke faɗa a ɗalikansa. To ta yiwu idan ana haɗin gwiwar akwai ko wasu matsalolin da ke iya zama suna tattare da shi, wanda wani zai ce mun ba shi shawarar haɗin gwiwa amma ba mu haska masa irin matsalolin da za a iya samu tattare da hakan ba. Me ya kamata mutum ya sani game da wannan bangaren? To akwai kalubale gaskiya. Akwai misali kalubalen shugabanci a su kungiyoyin. Wani lokaci wayannan kungiyoyin da ake ta cewa a haɗa gwiwa da su ba sa yin abin da ya dace ɗin. Sannan akwai lokacin kuma da ake samun matsin tattalin arziki a gurin bangaren su ainihin 'yan kasuwa. Sai ga kan cewa kuɗin da zai biya na yin rajista ko kuma wani kuɗi da ake biya ɗan lokaci don gudanar da ƙungiyar, shi sai ga ya fi nauyi a kansa akan ya je ya shiga wannan ƙungiyar. Amma dai har kullum ya sani cewa haɗin gwiwar ya fi zama mutum shi kaɗai amfani akan mutum ya zauna shi kaɗai. Da yake kayan maganar matsala, yayin da aka yi haɗin gwiwa sai kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi haɗin gwiwa da su sai zo yana samun wata matsala tasa ta kansa, nema yake ya balle. Ko dai yana ganin haɗin gwiwar nan da aka yi ta riƙe tasa gwiwa ta hana shi tashi, shi yana ganin zai fi haka sauri. Ko kuma yana ganin cewa a wani lokaci yana cikin wani yana takura yana so ya fice wani abu makamancin wannan. Menene abin yi idan wannan abubuwan sun bujiro, ko kuma akwai wani takunkumin da ake sawa ya zama lalle wani fa in an shiga ba a fita? Gaskiya ba na jin akwai wani takunkumi. Takunkumin ɗaya shine dai ka san in ka tafi kai kaɗai tafiyar ka za ta gajarta, amma in ka haɗu da mutane da yawa tafiyar ka za ta iya yin nisa. Wannan shine kawai, in mutum ya san alfanun haɗuwa a tafi a ƙungiyancen, to wannan shine kaɗai zai sa ya zo ɗin a yi tafiyar da shi. Amma in yana ganin shi sai ya fi sauri, dama ai saurin ake son a yi. Abin da ake so shine a kai gaci. In yana ganin shi kaɗai zai fi samun riba, zai fi samun abin da ya kamata. Ba sani ba ko akwai binciken ku ya nuna muku irin kamar magabata wayanda aka san sun shiga irin wannan tsarin kuma ta kai su ga gaci, kila za su iya zama abin kwatance. Ba sani ba ko kai ka cibis da wasu bayanai wanda za ka iya tunuwa wanda za mu zama kamar mun yi kwatance da su a yanzu. Misali yanzu za ka iya cewa Dangote Group. Alhaji Aliko Dangote lokacin da ya fara kasuwanci ya fara da ƙananan kasuwanci ne, amma sakamakon haɗin gwiwa da ya ta yi da haɗin gwiwa da gwamnati, yanzu kaga an waye gari shine mafi arziki a Najeriya. To kaga irin wannan ga Innocent Motors, za ka iya cewa Innocent lokacin da ya fara sai da ya samu haɗin gwiwa da Manufacturing Association of Nigeria, sannan ya samu damar samun tallafi daga gwamnati, sannan ya samu irin recognition ɗin da ya kamata a samu. To don haka akwai irin waɗannan misalan da yawa, amma waɗannan tunda sun fi fitowa fili shi yasa na ambace su. Kuma dai in dai mutum ya haɗa gwiwa sai ya fi samun alfanu akan shi kaɗai yake zama. To yiwu akwai tsare-tsare da gwamnati ta bayar ko kuma ta samar, kila ba ni tun da ba bangare na bane. Ban sani ba ko akwai shawara da zaka ba wa su 'yan kasuwa a daidai wannan gabatin da mun zo kusan karshe game da irin damar da suke da ita, kila idan gwamnati ya samar da damammaki wanda suka shafi kungiyoyi ba ɗaiɗaikun 'yan kasuwa su kansu ba. Shawarar shine dai ga 'yan kasuwa gaba ɗaya, idan mutum yana kasuwanci yana da kyau ya nemi waɗanda suke irin kasuwancinsa da kuma ƙungiya da take tallafawa irinsu ya shiga, domin wannan sai ya fi bawa taimako a kasuwancinsa. Kamar yadda na faɗa a baya, wanda yake son tafiyarsa ta gajarta to ya tafi shi kaɗai, amma idan kuma kana son tafiyarka ta yi nisa sai ka nemi haɗin gwiwa da sauran mutane. Wala da mun gode kwarai da gaske. Masu kallo musamman 'yan kasuwa, da fatan wannan shawara za ta zama abin da za mu ɗauka a matsayin babban sako na tattara da muka yi da Malam Adam Hamid Abbas daga Jami'ar Gashare. Kuma idan tafiyarka kana so ta yi nisa, to ka kasance kana da haɗin gwiwa da abokan aiki. Idan kuma gajeruwa ce, ka tafi kai kaɗai kamar yadda faɗa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin gari ya waye zai dora.
To madalla Muhammadu, magana dai ta haɗin gwiwa a kasuwanci ya zama wajibi, wai an ce two heads is better than one. A gefen ma abubuwan rayuwa haka ballantana magana ta kasuwanci. Idan aka ce babu haɗin kai